Waya na dogo. Ina za ku je? Kai yanzu duk maganar da ake yi kai baka sani ba? Ban sani ba, ni ba abin da na To Madugu ne zai zo. Madugu. Uban tafiya ba. To kuma shi ne za ku je ku yi harbi. Ba za mu. Uban tafiya fa. Ku ba ku da hankali ko? Kai yanzu a ku tsaya, ku ba ku da hankali. Ku yanzu aka kashe ku an kashe banza. Babu uban wanda zai. Waye san ku wa kuwa sani? Kafin a kashe fa mu ma mun kashe fa ka san da haka. Kai baka da hankali. Yanzu kana da iyaye. Ina da iyaye. To yanzu idan aka kashe ka me za su yi? Haushi za su ji na lokaci kaɗan. Na lokaci kaɗan. Amma baka da ni ma na zubar da rayukan. A yanzu bai kamata ba gaskiya. Ku je kuma yadda waɗannan makaman. Kai ka san nawa za a ba mu in muka je ne? Ya fi 1000? 1200 ne. Ku wannan yaron ma yana tunani sato shi kuka yi. Kai uwarka ta san ka fito kuwa. Wannan shi ne su bol kenan. Allah ya shirya. Wannan aikin da zai ma tifa ba ta ma shi ba. Yanzu wannan jaririn ku dauko shi kuna sa shi a cikin wannan harkar. Yanzu duk wannan haukar da kuke bai fa ba ku 1000 ba. 1200 ne. Amma baka sani ba, ai muka je can za mu ci wayoyi. Za ku ci wayoyi. Sata za ku yi? Ai abin da ya fita har rai ma ya mace kai. Rai. Waɗannan kun fi ƙarfi na, amma da Allah ku mai da makaman nan. Ba za ku mai ba. Sai din ma fa wanda sanayya ko ba haimun sauke ba kuma haimun tuwaye ba. Sauke mai ne a sauke mai. Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya. Jama'a kun ga dai abin da yake faruwa. Waɗannan tashin hankalin Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Amin.